Assalamu alaikum everyone, barkamu da warhaka, sunana Maryama. If this is your first time on my channel, please subscribe to my YouTube channel. Yau dinnan zamu yi alkaki ne. Alkaki is one of our Arewa popular snack. Alkaki dai an fi markira da sai a gidan sarakai, kuma tabbas sai a gidan sarakai din aka fi yawan samun shi in abundance. To yau ku zo ku ga yadda za ku yi shi a gida. Wannan alkama ne wanda zaki zauna ki tsince duk wani datti da ido zai gani ki tsince shi ko tsakuwa, saboda idan akwai kasa zai bata miki tasdin alkakin ki. Sai ki kai a nika miki ko ki nika nayi amfani na nika shi a gida. So zaki ni gashi ya zama shi dai ba laushi lubus ba, kuma shi ba biski birs sosai ba, so ya zama tsaka tsakiya. Wannan ruwan tsamiya ne zaki ji gashi sai ki tace. In kika tace sai ki zo ki zuba shi akan hadin wannan alkaman ki da kika nika, sai ki kawo ruwa ki sa. Ruwan da zaki sa, wannan ruwan tsamiyan da zaki saka ya fi ruwan normal ruwa da zaki sa yawa. Sannan sai ki kawo mai kadan sai ki sa. Tsamiyan idan ya tsumu sosai, idan kika sa shi ne zamu yi amfani da shi a matsayin more of rising agent da zai sa shi fermenting. So fermentation din da muke bukata yayi, to saki amfani da hannun ki ne ki dama shi, ni na amfani da mixer. Sai ki zo ki hade shi ki rufe ki bar shi ya kwana. Idan ya kwana zaki ga in kika bude shi da kina taba zaki je na dan wani cis cis alamun kamar irin iska na sauka a ciki. Sai ki kawo ruwan kanwanki mai dan daidai, ba da yawa ba kuma ba kadan ba, ya danganta da yawan alkakin ki. Sai ki zuba akai, in kika zuba ki daddama sai ki zauna ki murza shi da hannun ki. Idan zaki iya na tsawon minti kamar 20 haka har sai yayi laushi ya koma haka, nayi amfani da mixer kun ga yanda yayi. Gashi kun ga ya zama very stretchy. To daga nan sai ki zo zamu fara twisting din sa yadda ake wa alkaki. To gashi nan anan zaku ga yanda zan yi twisting din sa, ba shi da wahala, kuma ku ga yadda zan yi muku shi majestically, kuma a hankali a nitsi. Kamar yadda na faɗa, da Allah, if this is your first time on my channel, please help me and subscribe to my channel, help my YouTube channel to grow. So gashi nan anan mun yi guda daya, to haka gashi na biyu ma zamu yi. Haka zaki ta yi akan tren da zaki dora ya zama kin shafa masa mai. Sai ki zo ki saka alkaki na ainihi na da, ba a saka masa yeast kuma ba a saka mishi baking powder. Wannan ruwan tsamiya shine yake zama a matsayin fermentation agent, ko mu ce rising agent ne dai. To amma dai ba a saka mishi yeast gaskiya. To wannan shine asalin test na alkaki, kuma idan kika gwada yin irin wannan gaskiya zaki ji dadin sa, saboda zai iya wannan alkaki ne wanda zai shekara miki in Allah ya yarda. In dai kin bi ka'idojin da ake bi, kuma kin sa mari ruwan tsamiya sosai, saboda zaki ji na dan ba da test. Idan kina ce ki ji test din shi wani dan tsamu tsamu mai dadi, kuma gashi nan is sweet hakan nan. To wannan ruwan sugan da zamu ne, na saka wannan ruwan lemon guda daya, sannan sai suga na dan saka cloves ina kanin fari kenan, na saka cardamom da cinnamon, that is girfa. Sai ki zo ki sai ki zuba ruwa sai ki dora shi akan wuta. Idan kin saka suga kofi daya, to zaki saka ruwa kamar kofi daya da rabi ne, har sai ya dan dahu ruwan sugan naki ya dawo kamar kofi daya haka bai cika ba, to shine ruwan sugan ki ya dahu. Ko kuma in kin taba hannun ki zaki ji yana danko danko, to wannan ruwan sugan naki ya dahu kenan. To in ya dahu sai ki kashe wuta sai ki fara suyan alkakin ki. To anan gashi nan nazo ni na sa sa a mai. Mai din da zaki saka ba mai kadan ba, kuma kar ki zama kin sa mishi mai da yawa sosai, mai dai zama ya rufe kanshi. Sai ki zo ki sassa su kina dan jiyawa a hankali haka, wuta kuma very medium low flame until ya soyu. Ni kun ga yanda nan mulmula nawa ba manya ne ba, ɗan daidai ne, saboda gaskiya ban son ya zama katu katu sosai. To this is the size I want, medium size. Kina tsamo shi a cikin mai, kika tsane man kawai, sai ki jifa shi a cikin ruwan sugan nan. To da zafin sa zai sha ruwan sugan nan sosai a jikinsa. Haka zaki ci gaba da soyawa har sai kin yi exhausting gaba daya tukunna. Kina yi in kin yi sai ki dinga tsame wanda suke cikin ruwan sugan. In zaki saka sabon batch sai ki saka, zaki ga yana shanye ruwan sugan yana raguwa. To a haka zaki bar shi. To anan gashi nan na gama soyawa gaba daya, kuma na sa su cikin ruwan suga din sosai. Shikenan sai ki tsane su, ki kara zuba musu ruwan suga. Idan ajiya zaki sai ki bar su a cikin ruwan sugan nan for as long as you want. So da fatan kun ji dadin video din nan, kar ku manta, you can follow my social media handle at Instagram at Maryama, ko kuma ku duba ni a TikTok Maryama's Kitchen, ko kuma a nan YouTube shi ma dai Maryama's Kitchen din. Ku yi subscribe ma channel ina, domin ganin sababbin recipes din da zan saka a gaba, kuma da fatan za ku gwada wa'annan recipes din da nake saka muku. Thank you so much, bye.